yaya shehu hidima ya gida jin daɗi ya al'amura lafiya kalau sai alkhairi ina zaka je ne haka har tuntube kake kaman zaka faɗi ka bari kawai wallahi makaranta zan koma makaranta kuma shehu sai kai koma ai to naji ka gaya min dalilin da zaka koma makaranta ka daina sauri mana ina wannan abokin mu Ado Oke Ado na nan na gangare wanda muka yi wasan kasa tare da shi ma wani abu ne ya faru to daga shigansa makaranta wannan makaranta ta Umma College gaskiya muna jinta ya bani shawarwari kaga ya hana ni in dinga shan ruwa haka barkatai sai na tafasa yawwa sai in muka samu shara yace in daina zubar da shara akai aka barkatai ya ko alhamdulillah zahiri yanzu naga ana kokarin haka to yanzu na faɗa ma rabona da ko ciwon kai nayi shekara to yaushe zan zauna haka ni sakiki kawai ban koma makaranta ba ya shafa maka ƙarya dai ai ya maka ƙarya dai to albi ba tsaya nan ba ai to ina jin ka wannan makaranta da suka shiga Umma College wanda suka samu jajirtaccen shugaba mai kula da ita mai kula da malamai kai shehu to ni waye ne wannan shugaba ƙwararren da kake faɗin alhamdulillah Dr. Alhaji Idris Sale Shinga kana ji ko ina jin ka to wannan malami Allah ya masa albarka amin gaskiya suna matukar kokari wannan ganni zan faɗa maka a tunda dai ka ga dai yaron nan tare muka tashi komai tare muke amma yanzu ka duba tsaf abin shi to ka gan shi ma dan halal ko ya ki dan ambato ai kuwa in gaya maka shehu ni ma komawa makarantar nan ya zamo dole ai kuwa akwai wani gonar mamata da yake ƙauye wallahi zan je in sai da ita ga jajirtattun malamai nake gaya maka kai to ina ɗaya abokin mun nan tare da su duka muke yaya Safiyanu dan gidan Malam Bala wannan yaro mai yawo da bulumboti a hannu me yawancin biredi yawa to wallahi yanzu shi ma ya huta ai in ce maka ni na isa ban koma makarantar nan ba to yanzu ya kake gani shehu ni kan dai na samu mafita wallahi in za ka zo mu jona tare ka zo mu jona wannan makaranta Umma College ni na isa wallahi da jona ta zan yi Allah na gaya haka ma anti Sade lokacin da ba ta da lafiya ka tuna Allah sarki yarinya yar albarka to wa daura mata ruwa shine wa mata allura Safiyanu wa yake ba ta shawarin abincin da za ta ci Safiyanu to ka ma tsaya a haka fa gaskiya kai ma shehu ka kawo shawara fa ya dai rage naka ni dai na samu mafita ni ka to ni din ma fa ina ganin kaman zamu hada hannun riga a gudu tare wai a tsira tare to kaji ni dai na faɗa ma to ni yanzu shehu ina ne zamu samu izinin shiga wannan makarantar to alhamdulillah kwarai ai waka bakin mai shi ai ta fi daɗi sakar ka ta yanke gindin ka ba yawwa to ba gashi nan ba alhamdulillah za ku samu izinin shiga wannan makaranta da sakamakonku na neko da kuma wayek sa'an nan kuma makarantar tana nan wajen ma'aikatan ilimi daura da gidan sarkin fulanin Gombe gabas da hanya wanda ke nan GRA da ke cikin garin Gombe. So you will be authorized to gain admission into the school when you provide your secondary school results, either WAEC or NECO. And the school is located along Ministry of Education after Sarkin Fulanin Gombe residence. Or you can also contact the school through these numbers. Okay! Umma College is our concern. Our concern is Umma College. Sai kun zo.